wacce zan kalla, ki taimaka min na bar zubar kwalla da zuciya ba ta rabe da samo ba. Ai duniyar so shigar ta ba sauki, ki zo mu je kada ki ce da ni kinki, ka sarauta saka ta sai sarki, mai afuwar so ba zai ki karawa. Cikin fito gona yanzu kin zama gare ki so za na sai ki yin garma, na ta shila na ta yin nema, ki gane so bai shigen da wasa ba. Ni zan amince na rasa komai na in za banke na cika burina, fatin da zan yi cikin tunani na ba zai wuce mallakar iyalai ba. Banka ce shimfidar fuska ta wuce ta tabarma, kan kaunar ragi yanzu na shakarai na fansa na bai da gogarma. Ni abunar san kini shuka gashi sarrai suna ta allama, dauzari da ce kiyo sakakin ciki bina gunga har dama. Yanzu ni na zamo makaho ne kuma na zamo fakurma ne, ba da ci sannan ba da kallo ne sannan san kina gani. Ce da ni yayi zaki yarje min zo taho na ce ki wanke min daga ciwon da an kafa ma min bai wuce tausasar tunani ba. So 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 ya mantawa wacce duka ta bashi so kyauta, kome in za da samuwa ita ce za ta halkinta. So me za ya sani kokawa bayan ni ne ya gani gatawa, lafazin soyin za da furtawa ke kadai ne nake ta yin noma. Idani ya ke suke gani so don Allah so sannin magani, na gane so yana zama cuta amma cutar sa rashin masoyi. A ce garin masoyi baya nisa amma ni bina waya ya nisa, inda har kin guje mini ai zan ji komai ma ya yi min nisa. Na yi nisa ko da madike ki zo ki shayar da ni da kanki, na zamo kamar maraya ai wanda bai samu tozaliwa. Idan da so akwai rabo babu so ba batun rabo, ai komai sai da so ake samu sahi ba ban ga wuce rabo ba. Soyayya rayuwata so madubi so